haka zai yi. Idan kuma ba so ga aikin ba mai tabukawa. Allahn gida barhama barhama kalke, inda ya zo mai daga gausi haka zai yi. Idan kuma ba so ga aikin ba mai tabukawa. Allahn wuta barhama rahama adali ne, duk an bi ba haɗa yanzu ba da da gaba da shehu shi ne bai kisbu ba bai canzu ba, ashe da shehu ake ikama bai gano ba san ba zai dauka da gausu dai ba. Shauƙazini cikin kanai duka taslimi ban samu ba, baka wanzu ba amma a fili ga ka kai ne baka kalli ba, ba sauku ba ana saman sama kwalitan ne kadara uwa daga alamun da rabbana ne. Mai farin hari kana da kyawawan ɗabi'a haka na gani, da farin jini da san ka ake ƙara haiba mai sansani, mazubin sani cikin hijabu kake tsirara hanyar jini babu mai rayin ba ka shiga ba. Da wasu jiki a kulle kai kai sarayani wani ban ji ba, wani di kai ka tattare da ka sha'aninka ni ban yi ba, baka nesu ba ilbasu ta hana ayyar ba amma kashi ba don ka kai magana kawai ziga. Azalin azal a tun azal kai ne da kanka ba sannuwa, ya ja'iba a angala ya ka kulle kanka ban damu ba, baka ragu ba ashe wuƙasi muka yi tsaba da hudun uku jaruman nan bai taɓa da ni ba. Shauƙasi a fashin baki kake bayani ba duba an gamsu ba, ba kwali ba arzikin kake tafi ba bai ragu ba, ba kwance ba amma gadon kana gode ba take ba ko da dai ba bai taba gingiri ba. Allahn gida barhama barhama kalke, inda ya zo mai daga gausi haka zai yi. Idan kuma ba so ga aikin ba mai tabukawa. Ba so ba kwarai ba za a yi uzuri ba a fusace ba, ba taru ba amma ana filin kiyama ba mu sunku ba, ba ku gano ba ku sha in yasguji yadda aka yi ba wani ba ko da kalma bai sha kyamar
fita ba. In bai yi ba cikin mu ba mai tabukawa, ko ba ku ji ba kuma dubi fa ba za a haihu ba ba da zigar an sadu ba. Baka isa ba ka motsa in ba rabu yayi ba, da na tuntuba kai misali za ka ji ka cire ba. Kuma sha ruwa jajjaye dara jikin muradu ya kurbi fa, bari na yi rawa abin yana ƙara nishaɗi da kiɗan mufa. Ni ban ƙi ba a ce dukan ku gane gausi canjin su ba, da hijabi ne ba shi ya zaba. Baɗan guru Abubakar ruhin ka hutu da ki ɗaba, sale zamani ga bella in yas ɗan gamar yawa ba shayya ba. Manzan duka da mazu maza ke shi'uni ba lura ba, talibai ɗinki da shi ya ɗinka. Fani dai ashe ufani babu ni ne ko kun gani, gamarar gani ashe wani zero na teku ka duyan ku ba. Mama Sadiya wallahi dukkan ke cikin ku ba wari ba, na zinar zama mai zane saka. Shugabani wallahi kai ne kai jarida ba buɗe ba, ta karantu ba amma fa kowa ya shaida ba boye ba. An sadufa kwarai da sadawar kadin nan an shaƙufa har